Hey yo, what up, ladies and gentlemen? Ina tare da number ɗaya, number biyu, number uku DJ duk duniya, DJ Yusuf boy. Ci gaba da gashi alaji. Idan zafafan sauti kake so da nishadi, ka zo gurin DJ Yusuf boy. Kai ma ka san komai. Ya kai ba za ka iya rawar bagwani.